Jam'iyyar hamayya ta ADC a Najeriya ta yi zargin cewa ana hana membobinta yin taro a wasu jihohin ƙasar, lamarin da jagororinta suka ce ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasar. Shugabannin jam'iyyar na ƙasa sun bayyana haka ne a wani taro da suka yi a Kaduna ranar Alhamis, inda suka buƙaci da a gaggauta gudanar da bincike tare da hukunta duk waɗanda aka samu da hannu a hare-haren da ake kai wa wasu 'ya'yan jam'iyyar a jihohin Kaduna da Kebbi da kuma jihar Katsina, lamarin da ya kai ga jigata wasu 'ya'yan jam'iyyar. Tawagar shugabannin ta ce ta ziyarci jihar ta Kaduna ne domin jajantawa reshenta na jihar akan harin da wasu gungun mutane suka kai wa 'ya'yan jam'iyyar da makamai a lokacin da suke wani taro a makon da ya gabata, kuma ta ce wannan ba zai karya mata gwiwa ba. 'Yan tawagar sun kuma yi zargin cewa sun gamu da cikas a yunƙurinsu na ganawa da membobin na jihar Kaduna a sakatariyar jam'iyyar da ke jihar. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal na daga cikin tawagar shugabannin na ADC da suka ziyarci jihar ta Kaduna, inda suka yi BBC bayani kan maƙasudin ziyarar tasu da ta danganci jajantawar harin da aka kai wa membobin nasu na Kaduna. Tambuwal ya kuma yi bayani kan cikas ɗin da suka ce sun samu wajen halartar, inda suka tsara za su jajantawa 'ya'yan jam'iyyar tasu a jihar ta Kaduna da aka kai wa hari. An ce kwamishinan 'yan sandan ya fito da wata takarda ya nuna ba tare da ya ba jami'an jam'iyya wannan takardar sun karanta ba, cewa an samo oda daga kotu an hana a je wannan wuri inda muka so mu yi wannan zama, an hana mu zama a wannan wuri, to shi yasa mu a matsayinmu na shugabanni mun yarda da doka, shi yasa muka zo gidan ɗaya daga cikin jagororinmu Malam Nasiru El-Rufai domin mu gabatar da alhininmu, in ji shi. Tsohon gwamnan na jihar Sokoto ya kuma ce bayan abin da ya faru a nan Kaduna, kun ga abin da ya faru a jihar Kebbi, kuma kun ga abin da ya faru a jihar ta Katsina. Wannan abin takaici ne a ce ana amfani da matsayin irin wannan na amana ana ƙuntatawa talaka da kuma sauran waɗanda ya kamata a ce an ba su kariya, in ji shi. Shi ma da yake tsokaci ga BBC a kan lamarin, tsohon gwamnan na jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya ce babu dalilin da zai sa a hana jam'iyyar tarika da membobinta. Ya ƙara da cewa bayan da tsarin mulkin Najeriya ya ce sai an sanar da 'yan sanda kafin a gudanar da wani taron siyasa. In kana so ka gaya ma 'yan sanda don kana jin tsoron kar a samu wata matsala ta tsaro, za ka iya gaya musu, amma wannan kai ka ga dama, ba wai doka ta ce haka ba. Ya ce duk wani ƙoƙari da BBC ta yi na ji daga bakin hukumomin 'yan sanda na jihar ta Kaduna dangane da lamarin hana jam'iyyar ta ADC ganawa da ta shirya ya ci tura. Wakilin BBC ya nemi tuntuɓar kakakin rundunar 'yan sanda na jihar ACP Mansur Hassan, amma lamarin ya ci tura. Wasu masu lura da al'amura na ganin irin salon da yanayin siyasar ƙasar ke gudana a yanzu, ƙasa da shekaru biyu kafin babban zaɓen shekara na 2027, wata alama ce ta irin wani da za a toya a babban zaɓe na gaba.